na rutse da Allah ko ruwa ban ta ba su ba. Wai kira mama ki ta mana. Allah kai mu. A wai sai an dawo kenan. Allah baban ya an dawo wallahi. Baban ya barka da mun zo gida an yi walima mun ci mun sha mun koshi alhamdulillah. Mun koshi da alhamdulillah. Alhamdulillah masha Allah. Ai kan wannan kuka kyuki wallahi. Gaskiya tun na kuka hali wallahi mai kyau. To dan Allah ka shiga mu ko ka shiga mu. Shikenan Allah. Sannan Allah ka tura mu da kawai Allah zan samu ka koyi da duba musulmi Allah saka shaka. babban yaya sai an juma. Sannu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallama cikon musulunci ba ko babu sallama dan muguwa ne. Ko ya ka Yanzu da zuwa yaya. Barka dai. Na gida sanar da wallahi na ga su Mustapha sun fita yanzu tare da kannin shi ko? sun zo. Wallahi na ga su wallahi anya. Ka dawo lafiya? Wallahi ana fi kana ta zo na mana. Ƙur'an ba zan zo. Ina dawowa ko? Sai dai na kanta ƴan uwanta ƴan wawa ƴan yunwa. Kaga filet ɗin da nan da ta zauna ni kuma da wallahi yaya na rutse da Allah ko ruwa ban ta ba su ba. Wai kira mama ki ta mana. Yanzu abincin ba ba ba. Ce ba za ki na mata mana ga filet ɗin da ta